wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum jama'a masoya Algaita Dub Studio gaba ɗaya wayanda suke faɗin duniya. Magana ce nake so yin ɗan yi muku game da kamfanin Algaita. Wato muna yawan ganin ƙorafe-ƙorafen ku akan abubuwan da suke faruwa a yanzu na ƙarancin fina-finan Algaita a kasuwa. Abin da ya kawo haka shine muna yin wasu tsare-tsare ne akan kamfani. Kamfani ne ya ɗan tsayar da wani ayyuka muke ɗan yin wani gyara. Wanda idan Allah ya nufa muka kammala wannan gyaran kowa duk masoyin Algaita sai yayi dariya. Amma a yanzu muna masu ba ku hakuri ku yi hakuri da kuka ga fina-finan Algaita ba sa fitowa kasuwa sosai. Muna nan so aikin ne yana da girma gaskiya. So muke a kowane gari da yake arewacin Najeriya wayannan garuruwan guda 19 so muke a kowane gari ya zamana muna da office a ciki. Sannan kuma a kowane kai ayyukan suna da yawa. Ayyuka ne suke gaban mu sosai da sosai to shine muke so mu kammala wannan ayyukan. To amma yanzu ya hakuri mu gama wannan tsare-tsare. Masoya Algaita za ku yi dariya da bakin ku. Saboda akwai jigajigan fina-finai wayanda muka tanadar muku suna nan fitowa. Irin su makiyaya, rainin hankali oba, kai fina-finai suna nan jingim mun tare su. Kuma in Allah ya yarda kwanan nan zamu gama wannan tsare-tsare. Muna gama wannan tsare-tsaren zamu dinga sa date. Idan aka sa date to ranar da aka sa date nan dai ranar sai fim ya fito. Idan Allah ya taimaka muka sa duk sati daya ko kuma duk bayan kwana uku ko kuma duk wani lokaci to wannan ranar tana cika zaka ga fim kawai a inda kake a kusa da kai. Dama muna nan muna tsare-tsare duka arewacin Najeriya a lokaci ɗaya za a ringa samun fina-finai. Kuma sannan muna da wasu tsare-tsare wanda muna so mu ma za mu ringa sai da fina-finai a online sannan da haska su kai akwai tsare-tsare wa'anda aka tanadar wa masoyan mu nan gaba. Saboda haka abinda dai muke so da ku masoya ku ƙara na ɗaya dai ku ƙara haƙuri kuma na biyu ku ci gaba da kasancewa da mu. Za ku yi dariya kwanan nan ni na gaya muku maganar nan. Saboda haka masoya Algaita ku ƙara haƙuri muna ganin sakonnin ku amma ku ƙara haƙuri ku yi mana afuwa ayyuka ne suke yi mana yawa. Mun gode sai an jima. Tafiyar aiki ce a takaice tafiya mai gundura. Assalamu alaikum. Abba Sale ga sako daga ilahirin Algaita Dub Studio gaba ɗaya. A gaskiya muna jin daɗin abubuwan da kake especially your comedy. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya dafa ma sannan kuma kada ka daina ka ci gaba baka san inda Allah zai kai ka ba nan gaba akan wannan abubuwa da kake yi. Sannan kuma ina so in kira dukkan masoyansa da su ci gaba da bibiyansa ta shafinsa na Facebook, Instagram da dai sauran duk wasu kafofin sada zumunta da yake amfani da su domin ta ya yada wannan baiwa da Allah ya masa. Algaita na godiya, ni mufi na godiya, kowa na godiya. Mun gode kuma. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka. Kai kenan.